ba za a cuce mu a ce madam mu yi hakuri ba ya kuke so ku ci general election Allah duka zan je tai muku a can because ba a kawo muku yin cin ku Allah ni am ready Allah Allah ranke ni am ready ni gaskiya ba za mu bari a cuce mu ba a bar mu shiga zabe duk in mun samu amuriya ne mu fadi ba Shehu Sani ya masa amuriya jiya ba wanda ya kira mu I have never worked in government for a sata PDP was never something like that, ba. No, a bari mu tafi Abuja mu je mu yi ana so kuma su bata automatic ticket Abuja amma in za a yi conduct election a nan mu shiga duka in na samu kuriya ɗaya I'm the first person who will congratulate Binta and I will shake her to give her my support 100%. Do campaign team here now. We'll ask them to join me. Yes, sir. Because God, but we man are done. Chibok muta the APC. Yeah. How the kind you are part of APC? Kind vice chairman now. Senior vice chairman namu. He's part of them. Doctor. He's part of it. Thank you very much. Duka ba yanzu abin su ba ko? An kuma su ne ha. Okay. Ya. To ya kai ga adal ci anan ne. Yanzu tambayin da kai mini yanzu ya. Karka dama. Karka karama. A'a. Amma kar hannu kai siya. Kai ya. Na na ta ma bai tsaya ba na. Kai ko sai ka ga ka sama ai kai. Ko ne ba kai. Ko fa. Anyway, no, actually, it's painful. No, it's painful. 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 It's It's better because Peter she did not call us that chairman of Kuya. You know, I was with you in government house on Friday, on Thursday, Wednesday. I was with you. You know, Chamber. Why? To even you.